To ga ƙarin wasu kalmomi a jimla da ya kamata mu lura da nake ganin kuma za su taimaka mu gyara rubutunmu na Hausa. Galibi mukan yi rubutun Hausa yadda muka ga dama ba tare da damuwa da bin ƙa'idar rubutun harshen ba. Kuma saɓa ƙa'idar rubutu kan ruɗar da mai karatu, kuma hakan kan iya sauya ma'anar asalin saƙon da muke son isarwa. Ga misali a wannan jimlar, gani ina gani. Kun ga a nan gani ƙwayoyin magana ne guda biyu. Idan aka haɗa kalmomin za a samar da kalmar gani. Kuma yawanci an fi samun matsala wajen rubuta kalmomi masu gaɓa ɗaya, inda wasu sai su haɗe maimakon kowace kalma a ba ta haƙƙinta. Ga wani misalin, gasu sun gasu. Nan ma kun ga gasu a rabe ne, domin ƙwayoyin magana ne guda biyu. Idan an haɗe za a iya jirkita ma'anar. Ga wani misalin, abaya ta karɓi abaya. A nan ku lura da abaya da kuma abaya. Kun ga abaya harafin A zaman kansa yake, idan aka haɗe kuma za a samar da kalmar abaya. Don haka kun ga yadda saɓa ƙa'idar rubutu ke sauya ma'ana, kuma zai iya ruɗar da mai karatu. Amma kiyaye ƙa'idar rubutun Hausa zai sauƙaƙe karatun abin da aka rubuta da saurin fahimtar saƙon da ake son isarwa. Da fatan waɗannan misalan za su taimaka mu gyara rubutunmu na Hausa.